Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ‘yan uwa. Wannan darasi ne na uku. A wannan darasin zan mana magana akan kalman da ya shafi khabara. Kafin nan ta ɗauki khafun ne wannan kha'un ba khafun ba. Kha'un da ba'un da ra'un shine zai baka khabar. Daga nan muka samu khabarun labari. Amma kafin nan idan aka ce khabirun, in kai kasra akan ba'un din, khabirun shine masanin labarai. Shine a ce rajulun khabirun, mutum wanne da ya san labarai da yawa. Halimun, wanne ya san labari sosai, sai a ce mishi me rajulun khabirun. Sigatul fi'il ne wannan. Sannan kalman khabara yakburu, idan mudarin shi ya zo da yakburu, khabara yakburu, ga nan ma'anar shi. Ana cewa khabaratin naqatu ai ghazura labanuha, ai bi ma'ana khabaratin naqatu, daman naqa mun san taguwa ce ko, to khabaratin naqatu ai nonanta nonanta yayi yawa. Tana taguwar da take da nono da yawa sai a ce khabaratin naqatu. Khabira afwan, kuma khabara fata akan ba'un sai ka ce khabaratin naqatu, nonon ta yayi yawa, shine ay ghazura labanuha. An ce ghazura al-ma'u, ruwa yayi yawa, to ghazura labanu, nono yayi yawa, shine ghazura bizayun ba zalun ba. Ghazura shi ma yayi yawa, shine a ce ghazura labanuha, nonon ta yayi yawa, shine ay khabaratin naqatu ay ghazura labanuha, nonon ta yayi yawa. To ma'ana na gaba kuma idan aka ce ma khabura, idan kai bamma akan bawun din sai ka ce khabura rajulu ay zala ay sara khabiran, ya zama tsoho. Idan mutum ya tsufa rayuwar shi. Okay, khabura rajulu ay sara khabiran, ba na girma ba kai, sara khabiran mujarraban, mutumin da ya san labarai da yawa, ya jarraba abubuwa da yawa, ya daɗe a duniya. Shi ma kamar tsoho ne, ya jarraba abubuwa da yawa. Mujarrib ko, wanda yake ya gwada abubuwa da yawa ya san su, sai a ce khaburar rajul. Sannan ma'anan shi na biyu ana iya cewa khaburatin naqatu, idan kaman da yake wancan kalma na fari muka ce khabaratin naqatu, nonon ta yayi yawa, to haka yasa don mamma ka ce khaburatin naqatu, nonon ta yayi yawa, gazura. Idan kai kasra akan bawun din, kabira ya sha man da kabara, ya sha ban da kabura. Khabira idan kai kasra akan bawun din, ga ma'anan shi. Kabiral hadisa, ya san labari. Kabirtul hadisa, na san labari. Hal kabirtal hadis, hal kabirta hadal hadis, shin ka san wannan labari? Mun gane? Kabira yakbaru hadal hadis, sai yakbaru hadal hadis, zai san wannan labari. Kabira kuma ya riga ya san wannan labarin. Mun gane? Shine khabira yakbaru. Kabiral hadis, kabiral amra, ya san wannan labarin. Shine aka samu khabirun, mai yawan sani kenan. Ha'ilau idan ka sake dawo da damma akan wannan bawun din, khabura yakburu, ga nan ma'anan shi. Khabural amra, ya san wannan labarin, ai arafahu ala haqiqatihi, ya san shi mutukar sani. Zaka yi cewa ai laqad khaburtu hadha al-amr alladhi antum tukfunahu anni, na san wannan labarin da kuke boye mu. Mun gane ba? Lam akhbur hadha al-amr, ni ban san wannan labarin ba. Mun gane? Khabural amra ai arafahu ala haqiqati, ya san shi a haƙiƙansa. Ai laqad khaburtu hadha, na san wannan, sani ya sani. Mun gane ba? Ai jarrabahu, ka jarraba abinda mutumin da ya jarraba shi da kanshi. Kuma yana zuwa muta'addi da harfin jar'i. Zaka ce khabura bil amr, ya san wannan labari, ya san wannan labarin. Khaburtu bi hadha, khaburtu bi annakum sata'tuna ilaina, na san cewa za ku zo muna, duk wannan labari, ma'ana mutukar sanin kenan.
mun san khabarun kuma labari, jami'in shi kuma akhbar, labarurruka da yawa. Wannan shine. Akwai kuma kabbara, ka sanar da mutum, za ka ce kabbartuhu, na bashi labari shi ɗaya. Kabbarahu bi haqa'iqil umuri, ya sanar da shi da asalin gaskiyar labari, ai a alamahu iyaha. Na'am, aka ce ga wani misali, yukhabbiru abna'ahu bi qisasi sha'abiyyati aw bi qisasin sha'abiyyatin fi kulli masail, yana ba wa yaran shi labarin tatsuniya, shine qisas ash-sha'abiyya, tradition, abin da yake irin labarin gargajiya, labarin da ka bayar da labari ko ayyarwi halahum, yana karanta musu labari. Idan haka irin tatsuniya ake sai a ce yukhabbiruhum bi qisasi sha'abiyya, dani ukhabbirukum, bari in ba ku labari a jeri irin labarin nan, shine dani ukhabbirukum bi qisasi sha'abiyyati, bari in ba ku labarin gargajiya, ma'ana tatsuniya. Ana ce mata ustura, a usturatu sha'abiyya, shi ma tatsuniya ne. Shine khabbara yukhabbiru, filul mubalag ne, mubalaga ne aka yi wajen ba da labarin, mun gane wannan shine. Sannan akwai khabarun, shine wani, shine muka ce jami'in shi akhbar ko labari ko, ja'ahu bi khabarin, ya zo mishi da labari, la ilma lahu bihi, wanda bai san wannan labarin ba, mun gane ba. Waɗannan daga cikin ga wani mawaƙi shi ma abin da yake faɗa ya ce satubdi laka ayyamu, kwanaki inda za ka tsawon rai a rayuwa, ma kunta jahilan, mutukar ka kasance jahili, inda za ka yi tsawon rai a rayuwa, wa ya atibikal akbaru mallam turawit, wa ya tika bi akbari mallam tuzawit. Ya ce mutukar kana raye, mutukar ka kasance jahiliyati lakal satubdi lakal ayyamu, kwanaki za ta bayyanar ma da me, ma kunta jahilan, wa yati bikal akbaru malam tuzawwit. Akhbar, labarai, shine muka ce jam'in khabar ko shine mahallin shahidin nan. Kwanaki za ta zama da wa'ansu labaran mutanen nawa baka yi zamani da su ba, wa yatika bi akbari man lam tuzawwit, mutanen da ma baka yi rayuwa da su ba, dai kwanaki za ka yi tsawon rai a rayuwa, ma dumta jahilan, kana jahili, to kwanaki ita kuma kwana tashi za ka san labarai da yawa, ko da kai jahili ne baka yi karatu ba, amma dai za ka san labarai mutukar ka yi tsawon rai. Za ka yi cewa ƙara'a akira khabarin fil jaridati, ya karanta ƙarshen labari a cikin jarida. Ƙara'a akira khabarin fil jaridati, a cikin jarida kuma san jarida ai. Kuma za ka ce yastami'u ila nashratul akbar, yana jin news. An nashratul akbar shine news, labari da ake a gidan rediyo. Yastami, yana saurara, me yake saurara? Ila nashratul akbar, yana sauraron news. Wannan dan tsaya anan, shi ma kar mu tsawaita, kalmar dai tana da nisa, akwai abubuwa da yawa da ya kamata a ce mu yi. Akwai akbara yukbiru, shi ma ba da labari. Yukbiruhum, yana ba su labari. Akbarahu bi kulli tafasil hadas, ya ba shi labarin duk abin da ya faru. Akhbara yukhbiru al-ikhbar, shine ba da labari. Akhbarahu, man akhbaraka, wa ya baka labari? Huwa allazi akhbarani, shi ya ban labari. Akhbartuhu, na ba shi labari. Akhbartuhu bi kulli ma jara, na ba shi labarin duk abin da ya faru. i'ti ilaina wa tukhbiruna bi kulli tafasilil hadas, ka ba mu labarin dukkan abin da ya faru. At-tafasil shine cikakken bayani akan abu ko.
sannan za a iya cewa me khabara ahlahu wa khabarahu fi shu'unil bilad, ya tattauna da shi akan lamarin shu'unil bilad, lamarin gari, abin da yake faru a cikin wannan garin. Akhbara ya bashi labari, amma an khabarahu tattauna ka labi yi labari da wani, ya baka labari ka bashi labari, ai badalahu, ka bani labari in baka labari, shine ake cewa khabara. Za mu tsaya a nan.